Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma naku dai ne wanda kuka fi sani da S Hudda, ma'ana ɗan jarida na gurbin Magarya, Faru Majewar Jibiya Local Government. To nan dai da kuke gani yayin isowar kayan da Honorable Sirajo Ado da mai girma PhD Malam Umar Dikko Radda ƙarƙashin jagorancin Daraktan Health kenan, wanda ga isowar kayan nan kuna gani sun zo. To ga dai al'ummar gari nan, ma'ana gurbin Magarya kenan ko, ƙwansu da kwalkwatarsu ga su nan sun fito suna ɗaukar kayan nan suna sawa asibiti domin ganin wannan kaya an aje su lami lafiya lau. To matasa, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi, saboda irin wannan kishin ne ake so mutum ya yi. Duk abin da aka ce gwamnati ta yi ƙoƙarin yi maka, to kai ma ka ba da goyon baya 100% domin ganin an kuɓutar da wannan kayan ba tare da wani abu ya same su ba. Saboda wannan shi ne yake ɗaya daga cikin kishin da ke tsakanin al'umma da gwamnati. Duba da hakan ne matasan suka hito ƙwansu da kwarkwatarsu suka ce ko za a kwana a wurin, za su tsaya su kasa, su tsare, su raka domin ganin sun tabbatar da kayan an aje su lami lafiya lau. Saboda duk wanda ya yi irin wannan ƙoƙari, to abin da ya dace ga ku al'ummar da aka yi ma wannan ƙoƙari, kuma sai ku ba da goyon baya 100%. Saboda ai an ce hannu ɗaya baya ɗaukar